mun cimma target ɗinmu ko muradinmu akan tattara haraji na abin da muka ƙiyasta za mu samu a wannan shekara ta 2025 na naira tiriliyan 40. Ba a cimma wannan target ɗin ba. Abin da aka iya cimmawa shi naira tiriliyan 10 kaɗai aka iya cimmawa. Waɗannan fa maganganu ne daga bakin shugabanninmu na Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wata ganawa da yi da magoya bayan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta cimma muradinta na harajin da ta ƙiyasta za ta tara na kusan naira tiriliyan 40. Amma a gefe guda kuma sai aka je ministan kuɗi ya ce fa a'a ba fa haka zancen yake ba. Naira tiriliyan 10 kaɗai aka iya tarawa. Shin a cikin waɗannan wa za mu yarda da shi? Shugaba Tinubu ko kuma ministan kuɗinsa Wale Edo? Kusan irin waɗannan abubuwa fa ba sabon abu ba ne, ba yau aka fara samun irin wannan ƙaulanin da bakin shugabanni ba. Za a ji wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Haka fa yanzu a kwanan nan muka sake jiyo kan dai batun harajin. Ɗan majalisar tarayya daga jihar Sokoto, Abdulsaman Dasuki, ya fito gaban zauren majalisa yake ikirarin cewa abin fa da majalisa ta amince da shi na ƙudurin dokar haraji ba fa shi shugaban ƙasa Tinubu ya sa wa hannu ba. A nufinsa an canza daga abin da zauren majalisa ta amince da shi. Wanda da haka da dama ya jefa shakku da tsoro ga zukatan 'yan Najeriya. Dama me ana tunanin ana tsoro ko ana shakka ita kanta dokar harajin wacce ta fito bainar jama'a aka santa. Ina ga kuma yanzu wataƙila ma ba san inda aka dosa ba. Shin me kuke ganin ya jawo irin wannan kwango baya a cikin gwamnati? Shugaba ya ce kaza, ministansa ya ce kaza, majalisa ta yi kaza, fadar shugaban ƙasa kuma ta yi kaza. Wannan abu ba yana nuna cewa rauni ne da gazawa na shugabanci ba? Da kuma rashin sanin ciwon kai na shugabanninmu? Wanda ko da yau a gidanka ne fa bai kamata a ce abin da za a ja bakin mai gida daban abin da za a ja bakin uwar gida daban ba. Ya kamata in za a yi magana a fito da murya ɗaya a gaya wa al'umma gaskiyar abin da ke faruwa. Shin menene haƙiƙanin gaskiyar abin da aka tara ne a kuɗin harajin ƙasar nan? Naira tiriliyan 40 ɗin ne kamar da shugaban ƙasa ya faɗa ko ko naira tiriliyan 10 kamar yadda ministan kuɗi ya faɗa? Sannan ita kanta dokar harajin wacce take yawo a hannun muka san da ita wacce ce gaskiyar? Wacce majalisa ta amince da ita ko ko wacce ake cewa an canza shugaban ƙasa Tinubu ya sa wa hannu ne? Wannan abun fa yana jefa shakku ga zukatan 'yan Najeriya cewa anya ba tuƙin keke da baya ake wa 'yan Najeriya ba? Anya gwamnati ta shirya kafin ta zo kan karagar mulki? Kuke tsammani ne yake faruwa? Anya aka ci gaba da haka ƙasar nan za a haifa ɗa mai ido? Mu tattauna da ku. Ku bayyana mana abin da kuke ganin ya jawo ake samun saɓanin kalamai daga bakin shugabanni a wannan ƙasar.